an daɗe ana ruwa ƙasa tana shanyewa. Hausawa kuma sukan ce komin nisan jifa ƙasa za ta faɗa. Mutanen garin Oromi suna haye takalmansu wajen cewa sun bar gari sakamakon kisan gillan da suka yi wa 'yan arewa. Hira da shi shugaban 'yan arewacin Najeriya mazauna garin Oromi wato Babangida SB Yawuri ya ayyana wa BBC cewa tun ranar Alhamis 'yan kudancin Najeriya waɗanda suke da hannu da shuri cikin wannan laifi suna guduwa suna shiga cikin garin Lagos, wasu kuma suna shiga cikin garin Oromi. So shin wani irin shawari kuke ganin za ku ba gwamnati wajen ganin cewa an dakile ko kuma an kamo duk wani mai hannu da shuri cikin wannan lamari, an gurfanar da shi, an yanke masa hukunci daidai bisa abin da suka aikata, sakamakon babu wani ɗan ta'adda mahalukin da ta yi laifi a ce wai gwamnati ta kasa hukunta shi ko kuma ta kasa kamo shi, sai dai gwamnati ta yi kunnen uwar shegu, wanda kuma muna tur da wannan lamari. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Ku saurari wannan bidiyo domin karin bayani bisa zantuka da shi shugaban 'yan arewacin Najeriya ya bayyana mazauna garin Oromi. Har yanzu dai mutanen asalin garin Oromi da makwabtansa a jihar Edo suna can cikin ɗarɗar sakamakon fargabar abin da ka iya biyo bayan kisan gillar da aka yi wa wasu maharban arewacin Najeriya su 16 a ranar Alhamis da ta gabata. Ga kuma ƙarin bayani daga bakin Babangida SBJ Yawuri, shugaban matasan arewacin Najeriya mazauna garin na Oromi a jihar Edo. Wannan maganan gaskiya ni kaina na ziyarci wurin, duka shagunoni da ke yankin wurin a rufe suke, ba sa iya motsi wurin, gaba ɗaya sun shiga halin tsoro, ba sa ma fitowa, kuma ko ina suka haɗu da Bahaushe sai dai na'am da ban hakuri, a tsoraci suke gaba ɗaya garin. To amma ana cewa wasunsu ma sun fara barin gidajensu suna gudun hijira zuwa wasu wurare. Wannan gaskiya ne, akwai wanda sun hijira sun koma Lagos, wasu hijira sun koma cikin garin Benin, da yawa ma waɗanda muke da suna tsoron su shigo yankin Hausa market da muke zaune a wurin. To amma me yasa suke wannan tsoro? To saboda ganin da suka yi an ɗauki mataki tsatsaura, duk irin cin kashin da suke ma Bahaushe a wannan ƙasan ba a taɓa samu ɗaukan mataki tsatsaura akan wannan maganan ba irin wannan. To ku wani hali kuke ciki? Alhamdulillah lafiya lau muke.